Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda muka saba kawo muku free update, yau ma muna tafi muku da wani free update wanda zaka samu kuɗi ba tare da ka saka ko sisi ba. Kamar da kuke kallo a wannan jikin screenshot din, wanda gashi nan kwatankwacin na samu dala 468 wanda free ne na same shi ba tare da na saka ko sisi ba. Idan kana so ka samu kai ma ka bi wannan hanyoyin da zaka iya samu abin da ya haura dala 1000 ko dala 200 ko dala 100 ko dala 50, ka biyo ni a cikin bidiyon nan domin in nuna maka yanda zaka je kai ma kai. Da fari idan kana kallon wannan bidiyon ne a cikin YouTube channel, ka duba cikin comment section zaka ga na aje maka link da zaka dauka ka je kai registration. Idan kana cikin group namu ne kuma a kasan wannan bidiyo din zaka ga na aje maka link, sai ka danna shi wanda zai kai ka je kai registration. So kai tsaye ku biyo ni a cikin bidiyon in nuna muku yanda ake registration na wannan abun. Da fari idan ka shigo cikin Chrome browser naka, kuma wace irin browser kake amfani da shi, za ka yi pasting din link din. Idan kai pasting din link din zai shiga da kai website din kamar yadda kuke kallo. So shi wannan ka'idan sa yana da ka'idoji sosai, inda zaka bi wannan ka'idodin in Allah yadda zaka samu kuɗi sosai da sosai. Bayan ya bude maka wannan fuska kamar yadda kuke kallo, za ku yi scrolling zuwa ƙasa. Ku lura da kyau, zan nuna muku wani abu guda ɗaya a nan gurin, amma kamar yadda kuke kallo yanzu registration nasa is close. Kamar yadda kuke kallo an yi closing na registration, sai bayan minti 2 da minti kamar da kuke kallo, sai bayan awa ɗaɗɗaya ake buɗe registration. Idan an buɗe registration na wannan abun, za ka yi ƙoƙari kamar yanzu kamar da kuke kallo daga sama can, za ku ga muna karfe 9 da minti 57, wanda karfe 10 daidai za ka danna link ɗin, ko karfe 11 daidai ko karfe 12 ko karfe 1 ko karfe 2 ko karfe 3. Kar ka bari wannan awan ta wuce ba tare da ka zo ka yi registration ba. So idan ka samu kai wannan registration ɗin, shine zai baka damar da za ka iya samun wannan kuɗaɗen da kuke kallo. So kai tsaye yanzu abin da zamu yi anan, zamu jira wannan time din ya gama reading, inda za su bamu link da zamu je mu yi registration. Kai tsaye bari mu dan dakatar da bidiyon domin time din ya wuce sai mu ci gaba. So kamar da kuke kallo, already bayan an riga da an bude registration, daga can kasa za ku ga gurin da aka ce become an ambassador. Wannan gurin da za ku taba na kasa shine inda za ku taba become an ambassador. Za ku taba gurin kamar da kuke kallo. So bayan ka taba gurin, za ka zo ka saka email address ɗinka a nan gurin. Za ka zo ka saka email ɗinka wanda kake so ka yi registration a nan gurin, kai tsaye za ka zo ka saka shi. So kamar yadda kuke kallo, bari mu yi amfani da wannan email ɗin nawa. So kamar yadda kuke kallo, already bayan na saka wannan email ɗin nawa, zan zo in danna send code. Zan danna send code. Bayan na danna send code, za a tura min da OTP a cikin email address ɗina domin na yi receiving, sai na zo na saka anan. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, zan danna send code. To bayan na danna send code, kamar yadda kuke kallo, sun nuna inda zan saka verification code dina, wanda already kana dannawa kana tura send code, za su tura maka da wannan OTP a cikin email ɗinka. Sai ka koma cikin email ɗinka ka ɗauko shi ka saka domin ka wuce. To kamar da kuke kallo, bayan ka saka OTP naka, za ka jira ya verify ɗinka ya wuce. To abu na farko da zai nuna maka a nan gurin shine zai nuna maka secret key ɗinka. Wannan secret key ɗin ka yi screenshot ka ajiye, yana da matukar amfani. Idan babu wannan secret key ɗin, to ba za ka iya login na account ɗinka ba. Sannan duk wanda ya samu wannan secret key naka, shikenan zai iya login ɗin account ɗinka ba tare da kai ka sani ba, saboda wannan secret key ɗin yana da matukar amfani. Ka kwafe shi ko kai screenshot ka ajiye shi. Bayan ka danna ka kwafi wannan ɗinka ka ajiye, za ka zo ka danna I have saved it daga can ƙasa. Bayan ka danna I have saved it, so zai wuce da kai nan direct. Abin da ake da bukata a nan gurin abu guda biyu ne wanda ya zama dole mutum sai ya yi shi a nan gurin. Abu na farko shine za ka yi scrolling zuwa ƙasa, ga wani guri da aka ce X account, wato Twitter account. Za ka yi linkin in Twitter account ɗinka, sannan za ka zo ka yi linkin in Telegram account ɗinka. Abin da kawai ake da bukata a nan gurin shine ba wani abu ne na tada hankali ba. Anan za ka zo nan gurin ne ka danna inda aka ce link. Abin da kawai za ka yi shine za ka rubuta username ɗinka na Twitter, alamar @ sai ka zo ka rubuta wannan shine username ɗina na Twitter. Sai ka zo ka danna gurin da aka ce save. Za ka zo ka danna save. Wani lokacin bare yi ba, amma ka ci gaba da trying a haka har sai yayi. Za ka zo ka ƙara danna gurin da aka ce Telegram username ɗinka. Za ka je ka ɗauko Telegram username ɗinka ka zo ka saka. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine username na Telegram @warriorsf12. Kana yi sai ka danna link. To za ka dinga linkin har sai ya nuna maka green color a nan gurin ya riga da yayi. So kai tsaye bari mu dakatar da bidiyon domin mu samu mai linkin. So kamar da kuke kallo, idan ka riga ka saka username ɗinka na Twitter haka yayi, sannan ka zo ka saka na Telegram ɗinka, already ya riga da yayi. So abu na biyu da za ka yi shine a nan gurin za ka zo ka ɗauki wannan link ɗinka. Wannan link
na invite na wannan ambassador, wannan link din shi zaka zo ka dauka. Kawai zaka zo nan gurin kai copy nasa, nan zaka zo kai copy. So duk mutum ɗaya da ka gayyata za a zo a aje maka $2 a nan gurin direct, za a zo aje maka $2. Sannan wanda ka gayyata shi kuma ya samu ya gayyaci mutum 5, so za a zo aje maka $10 kai tsaye, wanda zaka je kai linkin na wallet ɗinka, kuɗinka automatically zai sauka. So a nan gurin a bidiyo na gaba insha Allah zan nuna muku yadda za ku zo ku yi connecting wallet. Ana connecting wallet ne da MetaMask. Zaka iya connecting wallet naka da MetaMask ko Binance wallet ko YYY. Ba ma son bidiyon yayi tsawo, amma a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku yi connecting wallet. Abu na farko da za ku yi shine ku tabbata da kun copy wannan link din naku na ambassador, kun gayyaci mutane. Bayan ka zo a nan gurin wajen Twitter username naka da kuma Telegram username, ba dole sai kana da Twitter account ba, zaka iya creating din suna randomly. Idan kai nasara yayi shikenan za su nuna maka good a nan gurin. Sannan a wannan awa ɗin da za a baka na registration iya mutum 10 ne kawai zaka iya gayyata, daga nan sai wata awar ta ƙara shiga. Kamar yadda kuke kallo a nan gurin sun bani slot na mutum 10, wanda gashi nan a halin yanzu ni bani da referring ko mutum ɗaya 0/10. A halin yanzu wanda suka yi registration gaba ɗaya gashi nan an samu mutum 169 wanda su suka yi registration a kankanin minti 8 kamar da kuke kallo. So a haka ake samun kudade da wannan abun, wanda in dai kai connecting wallet naka successful, ana gamawa za a ke dinga tura maka kudinka kai tsaye ba tare da an bata lokaci ba. So mai son ya kalli yadda ake connecting wallet ya biyo mu a bidiyo na gaba. Mun gode.